Lahi babban makasudin abin da ya kawo ma wannan foundation na Alhaji Sama'ila Huntuwa farin jini, kamar yadda tun farkon magana ta na ce muna mutunta mutane, muna karɓar su da mutunci, kuma muna ganin kima irin tasu. Wallahi tallahi in ba don ajizanci na rayuwa ba, duk wanda zai ce maka ya taso ƙungiyance ko ya zo karan kai ne da niyyar ya shigar da tashi bukata ga Alhaji Sama'ila Huntuwa, ya ce maka ya zo a wannan foundation an yi mai huskar shanu ko an wulakanta shi, wallahi tallahi kowane ne ni ina iya in karyata shi, don saboda ina son a matsayin da Allah ya bani na zama makusanci ga Alhaji Sama'ila, kuma ina ɗan Gusau ɗan jihar Zamfara, ina kishin ɗan Gusau, ina kishin ɗan jihar Zamfara. Billahi la ilaha illa hu, sai na koma matsayin kamar masinja. Ni zan zo bakin ƙofa in yi tsaye in buɗe wannan ya shiga ya je ya gana da Sama'ila Huntuwa, abinda Allah ya ci da shi Sama'ila Huntuwa ya ɗauka ya bashi, wallahi tallahi abin farin ciki ne. An yi lokacin da daga bakin sallar magariba muna iya kai wallahi har ƙarfe ɗaya saura na dare, duk ƙungiyar da ta zo nan wallahi ɗaya bayan ɗaya sai na haɗa ta da Sama'ila Huntuwa. So kaga wannan alhamdulillahi, idan da mutane sun ga ana wulakanta su ko kuma ana musu huskar shanu, to duk abin da Sama'ila Huntuwa ke bayarwa ko kuma duk wani abu da wannan foundation ke bayarwa, wallahi tallahi wani ba zai kawo kai ne ba. Amma ina tabbata ma yanzu maganar da nake da kai, tsakanin nan ofis ɗina da ofis ɗin mai girma MD, aƙalla ba mu rasa fayil na ƙungiya wanda ya kai kusan ƙungiya 500 cikin jihar Zamfara. So kaga alhamdulillahi, inda mutane ba su jin daɗi idan suka zo, to wallahi tallahi da ba za su zo ba. Amma yanzu in ka ɗiba da an ce ma Sama'ila Huntuwa ya shigo jihar Zamfara, idan bai gidan gwamnati yana nan ofis ɗina, idan ka wuce sai ka rantse da Allah ka ce nan ma ne a ainihin ofis ɗin mai girma gwamna, saboda za ka ga ɗan adam, mace, maza, mata, yara, matasa da dattibai ga sunan bila adadin. Wani ma sai ya wuce ya ce wai lahiya a ce mashi ai Sama'ila Huntuwa ne. To kaga alhamdulillahi, Alhaji Sama'ila yana mutunta mutane, kuma mu da tare da Sama'ila Huntuwa alhamdulillahi muna mutunta mutane, domin shi ɗan adam yana da daraja. So wannan shine dalilin da ya sa ka ga ƙungiyoyi daga wajen ainihin state capital na Zamfara, Gusau local government 14, wallahi babu inda ba a tasowa ana zuwa wannan foundation na Sama'ila Huntuwa. So muna godiya mai arewan ba. Jama'a masu kallon mu, kun ji mu kai tsaye da tattaunawa da mai girma shugaban kungiyar Alhaji Sama'ila Foundation.